mun sha magana da ku nakan ce da yawa 'yan kwankwasiya sun ɗauka fada za a yi da Abba da Kwankwaso. Me na fada? Ba fada bane. Ba fada bane. Ba fada bane. Kuma idan ba dan kuskure da 'yan siyasa mu muke yi ba, wasu aikinsu fushi, wasu aikinsu fusata a mu'amala. Duk cikin kwankwasiya bai kamata wani mutum ya ajiye abu gida mukamansa ba. Naku ne. Wahala kuka kafa gwamnatinku. Ba wani ya kora a cikin ba wanda yake zai kora a cikin ku. In ya canza jam'iyya me ya logo na jam'iyya me ya jam'iyya? Ai bai canza gari ba. Duk wannan ne a cikin ruwanku a cikin zuciyarku ba amma ku siyasa a gurin ku ta kusan zama haramun ce ba halal bace saboda gillin da yake ciki. Babu dalili. Abba da yasa aka karbe lasifika daga hannun profesa. Abin da shi yake nuna cewa shi har abada ba zai ci amana ba zai rigima da Kwankwaso ba. Ya ja kunne ne. Kuma duk dan Kwankwasiya in yana da hankali yana da halarci tuna mai Abba yi masa a yau dai a fito a faɗa abin da Abba yi. Canza jam'iyyar nan ina so ku sani. Abba bai muku laifi ba. Jam'iyyar Kwankwaso nawa. Ya kamata dan Allah mu riga adalci. Mu yi wa kanmu adalci, mu yi wa ƙasar mu adalci, mu yi wa garin mu adalci. Ban ga abin zafi a wannan ba. Ku daina wannan maganganun da kuke yi. Kwankwaso mun roƙe ka kato. Ba irin roƙon da ba mai maka kato A.P.C me muka yi maka da baka kaunan mu. Kai me muka yi maka? Ai talaka yake jin tsoro. Talakawan ƙarya ne ba da talaka ake ba. Kar a yi musu buɗe. Wannan talakan yanzu shigowarsu gwamnatin da ya kafa ta Kwankwason ta Kwankwasiyar da ya kafa. Abin da mora talakan Kano sun mora. Inda gaske ke yi ka daina wannan magana zance ne na banza na wuri. A rabe da talaka a dinga riga da talaka ana taka shi a kar ana jansa a kar ya kafa gwamnati a hana yi ci. Wannan zalunci ne. Wannan zalunci ne a rayuwa. Ina ba ku shawara 'yan Kwankwasiya ku biyo Abba. Ku biyo Abba ku zo ku yi siyasa kowa rabansa zai samu. Su ajiye aƙidar ku. Babu aƙida ta mai ina aƙida take. Yanzu shi Kwankwaso an gaya masa akwai aƙida zuciyarsa. Ya bar PDP da ta raya shi. Bayan fatakarar da yi a duniya ya zama ɗan majalisar wakilai a SDP. Babu wata siyasa da yi a duk duniyar nan ita nasara irin PDP. Ita ta mai da mutum. Shi ya fara wulakanta ta a duniya. Abu ma da bai faɗa da kowa ba, jam'iyyar da ba ku da ita a samu jam'iyya? Bai za daga gaya magana. Ana zuga yara suna ɗaukar wasu kalmomi suna yaba Abba kamar ba ɗan musulmi ba kamar ba ɗan Kano ba. Har kuna maganar mahaifiyarsa a je a gaya mata mahaifiyarsa za ku zuga ta bar shi ta ɗauke ku? Ta bar Abba ta ɗau Kwankwaso? Ita saboda bata iya haihuwa ba ita? Ɗanta ba ɗa ba ne? Ɗan gidan Kwankwaso ne ya zama ɗa a duniya? Ita nata ɗan ba ɗa ba ne? Bai zama gwamna ba? Wannan kaskanci ne. Abin yana ƙara yawa yana ƙara duk da akwai a hankali za mu ji inda za mu ji. Amma ni shawara nake bayarwa. A bar shi da mutuncinsa. Wannan ba zai ba ije ba zai ba. Kai kaga dama ka ce ba za ka yi ba. Abu bai kore ka ba. Amma babu dalilin da wani mutum zai zo kawai da girmansa da komai da hankalinsa a jihar Kano ya dinga tara mutane yana yin abin da musulunci ma bai yarda da bai so ba. Me ya muku? Dole kai sai an zo kai aka fara roƙo fa ka to. Har yau ba mu daina ba. Muna ba da shawara ya to jam'iyyar nan inda za shi ADC da ya min ranar da wa yake bi bashi a can wa yake masa bashi duk tanadin da suke a duniya na siyasa waɗannan yan ADC hankalinsu ya fi a kansu ga wulakancin Kwankwaso a duniya. Wacce da rayuwa ce wannan? Saboda gandujen da kai ka fara nuna a duniya mutumin kirki ne? Dan taku ta haɗa ku ɗa da mahaifi ma ana saba. Tun da aka haife ka baka yi saka ce zuwa baka taɓa bata iyayenka ba. Kowa ya kai a duniyar nan babu shi wannan mutumin sai dai a yafe maka. Bare kai kana ganin wani a titi ka ɗauke shi ya taimaka biyayya kullum da fayil a hannu. Kullum da fayil a hannu ya faɗi nan ya durƙusa nan ya zo ya zama gwamna so ɗaya. Amma ka tashi kana tara mutane a kafa ranar butulci da yi maka ne wallah malam idan wannan abubuwan suka ɗaga min hankali sosai idan na kallaci shugabanninmu yadda suka raina mu suka mai da mu tabbar ma ba a haife mu ba mu wannan ba mu'amala ba ce. To amma Alhaji Garba wannan saukar mukamin da ake yi wasu suna bin injiniya Abba Kabiru su wannan suna cewa suna tare da Kwankwaso hatta kai gaba ga mai ba shawara akan harkokin siyasa gwamnati ta ba da sanarwar cewar an sallame shi daga kan wannan baya nuna cewar dai watakila an ɗauko gaba faɗa da Kwankwason an fara mai gurbinsa da shi ma na ga sanarwarsa ba sallamarsa aka yi ba ajewa yi kuma shi yana daga cikin wanda ya fi bani mamaki
Sunusi Siraja a matsayinsa na dattijo ni mutumina ne sosai. Na san Sunusi Siraja a siyasa. Ba soyayya Kwankwaso ce ta sa ya zauna ba. Ko da ake zargin su suna daga cikin wanda suka hada wannan gabar. Tana nema ta kasance. A matsayinsa na dan siyasa, Sunusi Siraja dan siyasa ne. Kuma ya san ciwon zabe. Ya san ciwon faduwa zabe. Ya san kuma ciwon cin zabe, wahalar cin zabe. Ka yi zaɓenka, ka ci zaɓenka, saboda jam'iyya kawai ka ce ka bar zaɓen? Akan me Sunusi ya ji wani mukamin? Akan me? Amma gwamnatin ta fitar da sanarwa jiya. Ta ce me? Ta bakin mai magana da yawan gwamnatin cewar an sallame shi daga cikin wannan kunshin gwamnati. Na ce maka ai shi ya ajiye. Idan an ce an sallame shi, ka ce ba ka so, to ya za a yi da kai? Sai a ce dole sai ka so? Duk wanda ba zai ba abu ba, ai ba zai je gidansa ya ce dole ya kabi ni ba. Ai ba zai yi ba. Da ka ce ba za ka bi Abba Kwankwaso za ka bi. To ai kai in ni dan Kwankwasiya ne ma na halatta kake. Ba inda Abba zai sa kafa ban sa ba. Ai ina nan ni Sunusi Sirajan ai yana nan aka nuna Abba gida. Baya nan? Tabbatar Abban ya fi shi matsayi a Kwankwasiyar. To yanzu da ya koma can wacce rana yake nema yau kansa a can. Kai baka nan aka bai Abba gida takarar gwamna? In ka isa a baka mana. Duk san zuciya ne. Da jefa-jefa irin na makara irin namu na karkara. Gashi nan duk mun jefe kanmu. Tun a baya na faɗa muku. Tunda an ce gwamnan shi na faɗa. Yana da karancin wai addu'a. Na kuma faɗa na ce addu'o'in da muke a jihar Kano sai dai mu yi haƙuri. Babu irin wanda ba a yi. Ai ko ba komai Allah yana kare mai mulki. Shugabanci ai ba ƙarya bane. Amma dai Abba komai sharrin da za ka yi mar Abba yana kan daidai. Duk sharrin da za ka yi Abba kai wa Abba shari ka gaya mar abin da za ka gaya masa amma Abba yana kan daidai. Barin jam'iyya ba barin addini ba ne. Kwankwaso jam'iyya nawa ya bari da mulkin nasa ya ci zaɓe a nan ya koma nan ni abin zafi a ciki. A tsaya a wa juna adalci inda wani abu na faɗa tsakanin Abba da Kwankwaso wannan sai mu ce Allah ka shirye su ka daidaita tsakaninsu amma ba wannan abin zai zama abin faɗa ba wannan abin bane. To amma ka ji yanda sanata Rufai Sani Hangashi ma ya magance ya ce Kwankwaso ya yana shanye abubuwan da shi gwamna yake taimai. Akwai lokacin ma da ya dinga kiransa a waya bai dauka ba. Ya ce mota ce ta lalace da ya jira tukunna watakila za a gyara ta aje a sauka inda ake so a sauka. To inda wannan ko ba wannan tsakanin su ne wannan shine personal abu ba ruwan mu. Daman ai da ina iya saba iyaye suna iya kaskantar da da. Wannan al'amari ne na zama da mutum da mutum. Mata tana saba miji yana saba mata. Bahaushe ma ya wata kalma yace zo mu zauna. Zo mu saba ai da ba zai a ce tsakanin Abba gida da Kwankwaso ba taɓa samun matsala ba tsakanin Abba gida da iyayensa ba taɓa samun matsala ba zai yi ba tsakanin Kwankwaso da iyayensa a ce ba taɓa samun matsala ba zai yi ba ai ajizanci ne wannan amma dai wannan abun ba na faɗa bane ni ina ƙara nuna mutane ai wa kowa adalci wallahi al'azimi idan Abba ya faɗa Kwankwaso wallahi yana faɗa masa lokacin da Ganduje da yan Ganduje kuskuren Ganduje a baya da ya fi damuna da ya bari ana zagin Kwankwaso haka Abba yanzu ma shi ma in ya bari ana zagin Kwankwaso yayi babban kuskure. Amma gashi nan hadiman cikin ku na jam'iyyar A.P.C sun fara shigowa suna fitar da kalaman ciwon su za su zama garkuwa na injiniya Abba Kabiru. Wannan ai masu neman sanadi ne ba irin Garba Kora bane. Akwai su ai daman can ai suna faɗa da Kwankwaso wannan. Yanzu ba zai yi su fasa faɗa da Kwankwaso ba. Amma Garba Kora yana faɗa da Kwankwaso. Iri na masu faɗa a Kwankwaso gaskiya da yawa a Kwankwaso adalci ba za mu daina ba. Amma shi ya san da su dama. Ko me ya musu kuma he sun zage shi ya sani. Ina ruwan Abba da wannan ko da Abba ya tsawatar ko to ai ba yaransa bane. Shi ma ya dau mataki a wannan cewa zai hana bai isa ba ai ba yaransa bane. Yaran Abba na tsatso wanda suke da kujera da Abba ya taimake su in suka fada a Kwankwaso in ya kyale su bai adalci ba. Amma ƴaƴan gandujiya yin ko ba su ga Kwankwaso ma magana ba su ma ba su yi kansu adalci ba. Yanzu za su more Kwankwaso yanzu za su more masa. Wannan gaskiya ne wannan amma ba irin su Garba Kora ba. Akwai su suna nan daman can zaman da suke kenan. Zaman da suke kenan tun da suka taso a siyasar su da zagin Kwankwaso suka yi arziki suka yi riga suka yi wando suka samu makamai yanzu su daina ba su daina ba. To yanzu da ko ba kwana da aka bashi mashawarci kan harkar siyasa me hakan yake haskawa ganduji yanzu aka fara ciccibo da ita ko kuma me yake yanzu wannan ai Abba ne da yake da ra'ayi ya ce ba kwana zo ka riki ai ba Garba ne zai ce ba kwana ka sauka ko ka zauna ba ko kuma Garba ne zai ce da Abba gida ka bai wani mukami ka hana wani mukami ba bai shafe mu ba wannan siyasar mu wannan duk abu ne na mutum da mutum yana da dama
ba wadda za ka ce da shi abba za ka yi wani za ka yi wa kaza kuma kar ka yi wani, babu dalili anan. Mu abin da muka yarda da shi mu zo mu yi APC mu haɗa kai, mu bai Tinubu ƙuri'a, mu bai gwamnan Kano ƙuri'a, mu zaɓi 'yan majalisunmu, wannan shine burinmu. Yanzu ƙuri'a ku a jihar Kano Alhaji Garba Koro da Wakin Kudi, idan ka kalli Juma'an nan da Dr. Rabi Musa Kwankwaso ya shigo, ya yi ziyarce-ziyarce, ya je gaishe-gaishe, ya kuma ratsa ta cikin kasuwanni. An ce an fito ana ta ɗaga mai hannu, ana cewar ana tare da shi, ana sauran abubuwa, ga mu baya da ake mai a Mila Road. Kana da yaƙinin jihar Kano za ku kwashe daidai da talakanta misali? To ai Malam Idris, in dai gawa za ta tashi a gashe ta, ai ba wanda zai hana sarki da rawani a gashe shi. Kamar yaya? Ai misali kenan da baka. Ai gwari dan a yawwa, in dai har Kwankwaso zai zo Kano a gashe shi, a masa celebration, ba wanda sai ya hana a gaida Abba a masa celebration. Babu shi a duniya. Bare shugaban kasa. Ka sani fa yanzu Abba shine babban wakilin shugaban kasa, Tinubu. Shine babban yaron Tinubu a jihar Kano. Kwankwaso ne zai zo a daga hannu a gashe shi, a kori Tinubu, a kori Abba gida. A wannan duniyar ta yanzu? Ta banki shirin baka manda? Ai shi ma yanzu kyale shi aka yana yi. Ai ba dan Abban ne gwamna ban an ce kuma tare mutane ma yi wannan taron da yake, wallahi bai sai kuma yi ba. Me za a yi mai? A hukunci zai fuskanta. Ai fitina ce. Tara jama'ar? To ka ji ka ba tunda Kwankwaso zo yana tara mutanen nan akwai da aka yi zikiri. Ba zage-zage yake ba. Yanzu mutum ne fa shiga masifa gashi nan a Kano. Abba ya tashi je yana gwamna ya gaishe shi. Kwankwaso yana Kano amma tara mutane yake yana zage-zage. Ya rude sai ka ce amma allura aka. Kullum talla bai da aiki sai dai tara mutane ana sakin kiɗa ana waka. Ai mu Kano muna cikin makoki. Kwankwaso ya ce da wannan tawagar ku zo mu je ku raka ta aziya mana. Ya je ai. To in ya je ta'aziyar ko bai je ba, da ya je ta'aziyar da abin da aka yi ta'aziyar shine muke kallo sutura mu a wurin mu. Amma dai ina so ka sani bar shi aka yi ke wannan abin. Kuma in dai Ganduje yana nan zai daina wannan abin. Kamar ya. Ni na san zai daina ai. Wallahi al'azim zai daina wannan taron. Za a haɗe kai tsakanin Kwankwaso ko kuma Abba da Ganduje. Ai dai Ganduje uba ne a APC ko? Kuma uba ne a Kano ko? Ai na sha gaya musu. Dukkansu nan Kano ba zancen da ban yi da kowa ba, aka cewa a zauna lafiya a kiyaye Ganduje, ba abin da ban faɗa ba. To taron ma zai daina. Ni na gaya maka wallahi taron ma sai dai a kyale shi. Inda Ganduje na. Wallahi inda Ganduje na sai hana yi wannan taron. Ba duka ba zagi, ba zuwa zai tara ma yan iska ba shi. Shi ba yan iska zai taro ba. Da kansa za ku dinga cewa ya zo ta ai taron wallahi ba zai zo ba. Wallahi alazim ba zai zo ba. Kaga kowa da irin karfin sa a duniya. Ka kiyaye bayan Allah. Ka kiyaye bayan Allah, wallahi tallahi Malam Idris ka kiyaye bayan Allah. Ganduje bawan Allah ne. To tsamin alaƙar da ake cewa akwai tsakanin Abba da shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje yanzu ya wanda kallo za a wa juna. To faɗansu nawa, sau nawa ana raba su. Ba da shaida masu cewa tsamin alaƙa din sau nawa suka raba Abba da Ganduje ana faɗa. Gaya min naka raba su. Ai sharri ne na mutum kurum. Kowa ya ɗauko tasa sai ya zo ya haɓa. Kuma ga shi nan ga suka duniya nan mutane, yi za a ƙare. Amma dai Allah shine zamani, a gwamna Abba shine gwamna. Ba mu sani ba koyo za ka gaya mana wannan abun guda tara nan. Da ka taɓa faɗa a cikin tattaunawa mu da kai. Ka ce akwai guda tara wanda Abba ne zai more shi idan ya shigo jami'ar A.P.C. Akwai guda ɗaya na ku tak, ku ne za ku wannan ɗinsa. Lokaci ya ko kuma mun ƙara tura. Ai bai shigo ba, bari shigo. Kuma ko ya shigo ma sai ka faɗi dalilin da ya sa kake so ka ji sai a gaya ma. Ai su masu sauraro in aka yi magana ba sai an musu fasara ba da yawa. Akwai bukatar in kai magana ba sai kai fasara ba, amma mai hankali yana ganewa.